da arnan mafara duna kiɗin ganaka ya wuce dambe wanda da koko ikon gari aka yamma in shi za ka yi a yan maka tumba shirya a baka ko da tumba. A zamantakewar ɗan adam da al'adunsa, al'adar kaciya ko shayi ko kuma sha a yanda Hausawa ke faɗa yana ɗaya daga cikin kyawawan al'adu da dukkan addinai da kuma wasu al'adu suka yarda da su. Al'adar kaciya ta zama kamar ruwan dare mai gama duniya don mahimmancinta ko kuma don mahimmancin da take da shi a rayuwar ɗan adam. Wannan kiɗa ko kuma tambari na ɗaya daga tambarin da yake zaburar da matasa ko kuma yara da aka musu kaciya a shekarun baya. Gaba kaɗan kuma ga yanda iyaye mata ke karɓan yara da suka dawo daga kurmi bayan sun warke daga kaciya. Amma talla mun kote. Allah mana albarka. Godiya da lokacin da suka zo lafiya. Mun gode masa. Yau kwana nawa rabanki da ɗan naki? Sati hudu. Sai godiya abin da ya samu ya dawo lafiya. Basiru da Sama'ila. Kwana 28. Sun dawo lafiya. Allah ya dawo mana da su lafiya. Murna na sai godiya. Allah ya albarka wa iyayensu. Ke nawa rabanki da shi? Sati hudu. Uku. Na ji daban ne ai. Ina murna sosai. Lokacin da baya nan ya kike ji? Wai gaskiya na rami sosai. Murna sosai. Lokacin da baya nan ya kike ji? Za mu ji ba daɗi sai godiya. Wai ya tura sai godiya. Yaran nan idan Allah ya kai mu da yamma da misalin karfe 4 za a fita so kuma a kai su wajen iyayensu. Idan kuma Allah ya kai su a gaban iyayensu kowace ce za ta yanka kaza a baiwa ɗanta ta ci. Sannan kuma bisa ga haka kuma in Allah ya kai mu gobe da dare lafiya da sassafe kowace mata za ta ɗauki ɗanta a hannunta ta je wajen kawune tana kewayawa a ba mai 100 mai 200 mai 400 haka za a je gobe in Allah ya nuna mana daidai lafiya. To kuma mun gode da Allah ya fudda mu lafiya. Bana dai ina ji yau dai muna da kwana kusan 30 ba biyu. Mu yi godiya mu me sai dai mu yi godiya mu Allah. Wancan sha idan ya wuce to su ne za su zo su zanna a nan wurin suna kulawa da su. Sannan kuma manya suna nan tofi kenan su da sassafe za su zo su zanna amma da dare yara masu kwanciya da su suna nan a cikin ɗakinsu. Amma manya kuma suna nan a waje su bi da suna kula da yaro wanda yake kuka a cikin ɗaki. Don haka kuma idan suka ji kuka a cikin ɗaki to shi ne zai fito ya je wancan ɗakin sai ya tabbatar cewa me ya same shi. Lokacin shanmu iya kurmin nan zoron na mu 3 ne a zoron mu. A zoron wannan ma'alan su mai samari su ma iya a zoron su 4 ne. Sannan kuma sai zoron sarkin dutse su ma su 4 ne mu a lokacin shan mu kenan mu. Iya zoron mu ne mu 4 ne ai mu 3 kwata-kwata a lokacin a ɗakin mu. To kaga Allah da ikonsa Allah ya kawo albarka zaka samu 30 a wannan zore zaka samu 30 a wannan ɗaki zaka samu 40 a wannan ɗakin. Al'adar kaciya kyakkyawar al'ada ce da ke jaddada zaman namiji cikakken namiji a kowace irin ƙabila. Bugu da ƙari, bikin al'adar kaciya ya sha bamban daga ƙabila zuwa ƙabila. Garin Miya da ke ƙaramar hukumar Ganjuwa na ɗauke da ƙabilu daban-daban, wato kama daga Miyawa, Sirawa, Jumbunawa, Kariyawa da dai sauransu. Ga ma abin da masu ruwa da tsaki ke faɗa dangane da al'adar kaciya a al'adar Miyawa ɗin. Ma waɗannan mutane wanda har yanzu Allah ya kaddara suke wannan al'adun hawa kabiluna ne, don kabila ne na Miyawa, akwai Jimbinawa, akwai Sirawa, akwai Tsagawa, akwai Burkawa, akwai Kariya Wudufa da kuma Turdu.
wannan duka garuruwa ne na masu al'ada kuma duka suna karkashin shugabanci na ni ne mai gundumansu, wanda kuma duk garuruwan da na faɗa kowanne suna da lokacin yin kaciya ma 'ya'yansu. Yadda somiyawa suke yi yakan ɗan bambanta da yadda junganawa suke yi, amma somiyawa wato suka yi kaciyan wato kusan kowane shekara 4 ne. Wato yau wannan bana sun yi cikin shekara 4 kenan daga lokacin da aka yi na baya zuwa yanzu, kuma a yanzu sun sha yara a takaice 1,100 da wani abu. Yankan ne na manta yaran da suka sha. Muna da unguwanni 8 duka na masu al'adar ne. Ni ne sarkin dutse miya ni ginanda. Wannan al'ada abinda kakanninmu suka gada har iyayenmu kuma haka mu kuma ba za mu bari ba, dole mu yi gwargwadonmu wanda muka samu kakaru da iyaye wanda suke yi, mu kuwa muka tashi muka samu ana yinsa, to mu kuwa ba mu yi kasa gwiwa ba tunda ba mu yi musulunci ba, ban kuma bi addinin Kirista ba, shi yasa muke wannan al'ada na bikin sha. Ni yanzu a nan a takaice da jikokina da 'ya'yana da ina da yara a nan wajen mutum 7 a wannan kurmi. Farin ciki na da lokacin da na kawo yara na yau da kwana 28 a kurmin nan. Farin cikin da na yi na gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana, lokacin na kawo waɗannan yara aka yi masa shayi har Allah ya kawo mu lokacin warkewarsu shine a yau. Wato a bisa sharuɗan kaciyar miyawa da al'adunsu, duk wanda ɗansa ya isa kaciya sai ya gabatar da ɗan nasa zuwa wurin sarkin tsafi wato sarkin dutse don biyayya ga dukkan shika-shikan al'adar idan lokacin bikin kaciyar ya karato. Wanda kuma bai yi haka ba za a ci shi tara kimanin naira 15,000 da awaki guda 3. Honorable Yusuf Inuwa Dadiye, ɗan majalisar dokoki mai wakiltar Ganjo ta Yamma, ya yi cikakken ƙarin bayani kasancewar ya fito daga yankin. Gama abin da yake cewa. Ko zan marabce ku da zuwa wannan gari namu na Miya, da san kuma dalilin da ya sa kuka zo shine domin wannan al'ada da muke da shi na bikin shayi, wannan ya zama al'ada ne mutanen da muka same su a garin da muke duk shekara 4 suka tun iyaye da kakanu sun ware shi ne domin wannan bikin shan yaransu. Sukan ware wannan shekara 4 din a yi ta tara yaro, ko yaro ya kai sha ba za a taɓa yadda kai ka sha shi ba har sai ya zo ya shiga cikin waɗannan a jeri na al'adu, an kai shi wani gu da ake kiransa kurmi, wannan matsafarsu ne yaran za a kakkasa su. Muna da matsafa har guda 7 a cikin garin Miya, wadda idan ka je ka wata matsafar za ka samu yara sama da 200, wata za ka samu yaran ma sun kai kusan 300, duk a ɗaya an tara su. A nan za a zo a yi ta musu kaciya, suna ce shan dodo. Dodo zai zo yi ta musu kaciya, yayin da aka musu kaciya za a jira kuma har yaran nan sai sun kawo tsawon sati 3 suna wannan kurmi din. Yayin da aka gama da su daga kurmi suka gama duk waɗannan al'adun nasu yara suka warke, to sannan sai a kira wani biki kuma gaba ɗaya. Wannan bikin shine zai kawo ranar da za a yaye wannan yaran kuma kamar yau yadda kuka zo ku yau gaba ɗaya mu muna bikin sauko da waɗannan yaran ne daga sama. Kowanne yaro zai fito da iyayensa suna murna a kai shi gidansa, ya zama babban mutum kuma kenan. Yaran da aka yi musu kaciya a shekaru 4 da suka gabata, wannan kiɗa tana tuna musu kwanakin wahala da suka wuce a zamansu na sansani.
Thank you.